haba abban Maryam, kai ma ka san wannan ba za su isa ba. A mu makan mu adalci mana. A ina na siya mai na sai kayan miya na sai magi haba. Ai shi lissafi ba ya ci. Ko kuwa jiya akwai naira 70 da nake binki. Idan kika hada nawa kenan ba 300 ba. Sannan da zan fita akwai 20 da na manta akan durowa. Yau da na dawo ban ganta ba. Kin ga tana hannunki kenan 320. Sun ishe ki ce fa ni. Gaskiya ka ji tsoron Allah. Wai dan Allah yaushe za mu fara yin miya da nama a gidan nan. Duk fa nama baya gifta gidan nan sai ranar Juma'a. Wani irin abu ne haka? Kuma arzikin nan kana da ita ka daina karanta. Wato ku dai kuna da matsala. Idan mutum ya ce a yi tattali shi kenan matsala ta samu. A'a kun fi so a ci wancan ko kuma a'a a sa irin wannan kayan a sa irin wannan kayan. Almubazzaranci kawai. Da zarar kuma an nemi kuɗin an rasa ku mata sai ku gudu ku ban mutum. To ni ina ma naga kuɗin, ina naga arzikin, ina na gan shi akwai amma ina na gani. Wallahi gara gidan wani talaka matsiyaci akan gidan nan. Haba. Amma ba ɗaya na sani shine can inda na ɗauko ki ba na jin ana cin abin da ya fi wanda nake ci a gidan nan. A'a. Menene da an yi magana sai ka dinga ɗaukar laifi kana ɗora ma mahaifina? Me laifin shi me ya maka? Oh, ko dan ya baka aure na shine kaɗai laifin shi. Kinga ni ba gori ne miki ba kwatance na yi idan kuma akwai ba daidai ba a wannan misalin da na yi sai ki gaya min yanzu ki dubi yaran nan ki ga hasaɗe kwanan suke saboda haka kawai ki yi amfani da wannan ki iya abin da zaki sai na dawo. Assalamu alaikum. Yau barka dai. Na kwana. Kai zo da Allah yanzu ka je wajen Hajiya Mitu maza Allah ka daɗi ka gaya mata tuwon shinkafa da mai tafiye da ta saba sannan kuma wannan gandar da take sakawa ta saka min da kuma farfesun rago dala farfesun ragon ta samun panama ba wai kashin nan za ta tara min ba abin da aka siyo min kenan ta hada komai dai 1500 za ka hada.